707-540-509. Laifin zan ji ku. Zabin talakawa mai malabuni ne dan baiwa a jihar Yobe, kai ne zabin talakawa. Zabin talakawa mai malabuni ne dan baiwa a jihar Yobe, kai ne zabin talakawa. Wani kiɗan sabon gwamnanmu ga sabon gwamnanmu mai malabuni ne zabinmu a jihar Yobe. Wayansu ko sai dai kalla, mu dai mun samu mai malashi ne zamu kalla. Ganja na Buhari shi ma sai da ya kalla. Zabin talakawa mai malabuni ne dan baiwa a jihar Yobe, kai ne zabin talakawa. Ya ce da kai ka zo ka zanto gwamnanmu mai malabuni, ya ce a gaida kai baba kayo ayyuka a ƙasa. Wayansu ko sai barna, ga wasu sun yi barna, mu kuma mun zo jara. ABC ce babba, ABC ce babba. Zabin talakawa mai malabuni ne dan baiwa a jihar Yobe, kai ne zabin talakawa. Talakawa sun faɗi Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. Buhari ma ya faɗi, Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. sai Burabura ya faɗi, Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. Bukar Abba ma ya faɗi, Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. Alhaji Dala ya faɗi, Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. Ibrahim Kamsila ya Dan faɗi, baiwa zai mana ayyuka sosai. kuma ni ma na faɗi, Dan baiwa zai mana ayyuka sosai. kuma ni ma na faɗi. Zabin talakawa mai malabuni ne dan baiwa a jihar Yobe, kai ne zabin talakawa. Dukkan talakawa sun ce a Yobe sai kai ne gwamna, kai ne zabin talakawa. Jagoran talakawa gashi nan jan zaki, wajen aiki mai mara akwai aiki, jarumi ne wajen aiki ba wasa. Zabin talakawa mai malabuni ne dan baiwa a jihar Yobe, kai ne zabin talakawa. Daɗin duniya mai malabuni ne dan baiwa a jihar Yobe, kai ne zabin talakawa. Daɗin duniya Hajiya Asabe yar baiwa, kin ga wurta tunda mai malayi miki fata. Dadin duniya Hajiya Asabe yar baiwa, kin ga wurta tunda mai mana miki fata. Hajiyan kwarayin za ta yi ma yin kyauta, ba ta wasa Hajiya akwai ta da kirki. Abubakar Sadiq daga Hajiya da mai kirki akwai shi